Jaruma Rahama Sadau ta bayyana cewa ko hijabi ta saka sai an samu masu magana a social media, a don haka ba a iya wa mutum. Ta ce abin haushin shine yadda mutane ke tsora kansu matsalolin wasu amma suna barin nasu ba tare da sun shawo kai ba. Jaruma Rahama Sadau ta bayyana cewa ita ko a jikinta sukar da mutane ke yi mata a social media. Ta ce kowa da ra'ayinsa kuma ko mece sai an samu masu sukarta ko korafin ba daidai ba ne. Hakan yasa take komai nata kai tsaye. Jarumar ta bayyana hakan ne a wata hira ta musamman da ta yi da mujallar Jim. Sanannen abu ne cewa Rahama Sadau na ɗaya daga cikin 'yan fim da suka yi ƙaurin suna a wajen jama'a. A cikin kwanakin nan ne ta yi murnar zagayowar ranar haihuwarta kuma ta shirya babban liyafa inda ta buɗe Sadau Homes. Waje ne katafare da ya kunshi wajen cin abinci, kwalliya, gyaran jiki da wajen shan shisha. Mutane da dama sun yi Allah wadai da irin shigarta a ranar, domin kuwa hannunta ɗaya buɗe yake, haka zalika ƙafarta ɗaya. Baya ga hakan, wajen shan shisha ɗin ya jawo cece-kuce daga jama'ar gari da suke ganin gurɓata tarbiyya take yi. A yayin da mujallar fim ta tambaye ta akan yadda take ji saboda irin yamiti ɗin da ake yi mata, sai Sadau ta ce wallahi mutane ke jin surutunsu ba ni ba. Idan mutane miliyan za su yi magana wallahi ba na gani. Idan a yau hijabi na saka na san sai an yi magana, don haka wallahi ban damu ba, a cewarta. Kyakkyawar jarumar ta bayyana cewa surutu a social media baya karewa, don haka ita bata damu ba. Ta ce abin bakin ciki shine yadda mutane ke ba da muhimmanci akan lamuran wasu daban, amma suna manta wanda ke gabansu. Kowa yana da matsalar shi.